wannan wuri ba, kuma muna addu'a Allah ya sanya wannan aure albarka, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa kuma a ce goma da aka yi. Kuma ka san mu jikokin waliya Allah ne, muna addu'a ba ma karama mu babban muke. Allah ya sa wannan auren mai kasar da za a yi ta fari ƴaƴa shida rago 12. Ni ko da kai da kafafu ne ragunan da tsira za ta yana. Ina babban mawaƙin mu. Are you ready? Are you ready? Aure na soyayya an daura yau muna murna, Fatima Abba kun dace auren sunna na soyayya. Aure na soyayya an daura yau muna murna, Fatima Abba kun dace auren sunna na soyayya. Na kira Ismul Azim Allahu shine mai kowa, da ya nufa da ka zamto za ka zama ko baka da kowa. Baiwar waka kama na Allah na ina godewa, karsa ni salati gun manzon ne dare kuwa. Aure an daura kuma na murna, auren soyayya 'yan misali na murna.